Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wani bidiyo din akan wannan channel ta mai suna mai data Hausa TV. To da Allah in ka san yau ne farkon zuwanka, ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, sai ka taɓa all domin duk lokacin da muka saka update ko wani abu za a yi notifying ɗinka. Mun gode. To insha Allah yau muna tafi da bidiyo na Remitano, wanda an yi launching Remitano ba mu samu damar kawo bidiyo ba kafin a launching, amma cikin yardar Ubangiji mai duka, yau Allah ya yi za mu kawo bidiyo. So sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku ga yacce tsarin abin yake. Kar ku manta dai da yi mana subscribing da danna alamar ƙararrawa, ku zaɓa all. Mun gode. To ga Remitano kamar haka, na shiga Remitano. To kowa ya shigo Remitano ɗinsa zai nuna masa ne kamar haka, wanda nan ƙasa ga news ga komai. Kuma in kuka kula muna home ne, ga P2P, ga swap, ga wallet, ga kuma discover, ga kuma wani guri nan mai alamun kan mutum, ga nan kuma, so za mu ɗan yi bayani a takaice. A kuma wannan kuka duba yana jujjuyawa wallpaper ne. So bara mu fara da P2P, ma'ana peer to peer kenan. Duk inda aka ce P2P, peer to peer kenan. Buy now, sell now. So aka ce receive data USDT within 15 minutes or before refunded. More details. Gashi nan, you want to sell USDT, you want to buy USDT. So kun gani nan in kana son sayan dala ne, so at least sai mu ce buy now. Za mu sai dala, za mu nuna muku ne. Sai ka ce misali dala 100 kake so ka saya USDT. Kun ga sai kun je kun canja shi, ga nan gurin za ku ga yana kan AUD, sai ku je ku canja shi zuwa dala 100 misali. Za ka sa adadin abin da kake so ka saya. To ga dai shi nan yana mana scrolling. Sai aka ce no advertisement, ba shi bane. No advertisement found with the amount of 100 USDT. To at least dai wani lokacin za ka sa ka ga babu. So yanzu babu wanda yake zai sai da dala 100. To bari mu nemo mai dala, bari mu sa 50 maga. Babu, bari mu sa 12 dala 1. So za ku yi ta ganin dai irin wannan duk ba matsala bane ba. In ka sa ba ga mai advertisement ɗin ba dama, to ba merchant available, sai ka danna create your buying ad. So me irin ta zaka ne ka nema kenan. Wannan maybe sai a bidiyo na gaba za mu kawo muku. Ga swap, sai mu shiga swap. So duk wanda ya mining Renix ya san an rufe masa Renix ɗinsa. An rufe mai Renix, dama sun yi bayani, sun ce za su rinƙa bari ne kana, za su rinƙa buɗe ma Renix ɗinka duk sati da ko wani percentage. So gashi muna da Renix available. Gashi farashin Renix duk guda ɗaya 2,104. Muna da guda uku. In kuka ce guda ukun nan da wani abu, za ku ga abin da mu samu ya kai 7,753 in sayarwa za mu yi. Amma tunda ba sayarwa za mu yi ba ruwan mu ne. Sorry. Yanzu misali kai da kake son za ka sai Renix haka ko wani abu. So za mu ɗan je mu dawo sai mu ci gaba. To gashi nan mun dawo. To misali ai Renix kake so ka saya, ko kuma a takaice swapping za ka yi. So yanzu misali ga wani guri nan ɗan aro nan guda biyu. Muna so Renix ya dawo ƙasa. In muka taɓa shi Renix zai dawo ƙasa. Naira za ta dawo sama. To misali kana da dala
sai kake so ka yi swapping ɗinta sai ka shigo nan. Yauwa za a gaba masu bidiyon ya tsayi dai. Amma ga dala. Kowane coin in kana shi a nan za ka iya swapping ɗin wannan. So in kana da dala 5 za ka samu Renik guda 1.78 ga su nan dai. So kawai da ka saka available ɗin dalar da kake shi za ka sa. In dala 100 ne ma za ka samu Remitano guda 35. Yauwa so kun gani? Dan yanzu ya kai dala 2.79. Da har dala 3 ma ya kai, so price ne na kasuwa. Sai ka danna buy Renik misali. Sai ku danna yes ɗin nan. So amma mu da ke tunda ba wai siya zamuyi ba, za mu wannan ba. Sai mu shiga wallet kuma. An ƙara mana haƙuri za mu je mu dawo. To mun dawo gare ku. Ku mana haƙuri. Ga shi ma kun ga sun mun wani bayani. So wasu na ganin wannan bayanin. Ni gaskiya abin da ya sa na canja waya ne. So kuma Remitano suna da wani abu. Idan har ka yi enabling ɗin abu a Remitano, so dole sai ka yi kuma wannan ɗin shi idan ka canja waya. In dai ba ka yi da activating ɗinsa ba. So kun gani haka may have been watching your email. Please enable authenticator to protect your phone. So amma wannan Allah da ni ko ban yi ba matsala ba ne. Dan email ɗina yana da tsaro don Allah yadda ba za a yi hacking ba. To za ka iya yin haka. Kun ga yanzu muna dala 120 in USDT kenan. Ga naira akwai, ga kuma Renik da muke da shi, ga kuma wanda aka rufe. So Renik a yau sun buɗe deposit withdraw. Za ka iya tura Renik da kuma ka iya withdraw yanzu saura staking, kuma in sun kawo staking ɗin shi ma za mu yi bidiyo. Ku ci gaba dai da bibiyan mu. Shi yasa muka ce ku danna alamar ƙararrawa ku zaɓa all. So ga coins nan da yawa ma da duk basu da wannan ɗin deposit ko ai. So nan dai shine mun nuna muku yace za ku sayi Renik ko yace za ku yi swapping na Renik. Sannan kuma mun nuna muku yace za ku yi misali bari mun nuna muku yace za ku yi deposit na naira. Ma'ana in kana so ka sa kuɗi kenan. So yanzu misali kana so ka sa 10,000, za su ɗau naira 50. Kaga in kana so hard charges ɗinsu sai ka sa 10,000 da naira 50 kenan. Sai su sama 10,000 ka sai ka danna next. So ni idan nayi ne zan yi creating order kuma ba shi nake son yi ba. Da ka yi next za su ce maka amma bara mu yi next ɗin mu gani. Sai ka zaɓi banki. Wane banki kake so ka tura wa kuɗi a cikin nan sai ka zaɓa. Sai continue. Sai ka tafi ga wani guri an ce amount to be paid. Sai ka danna copy ɗin nan. An ce bank transfer content. Shi ma sai ka yi copy. So a nan za ka fara sa amount ɗin. Gashi nan a rubuce. Nan kuma sai ka sa copy na biyun da kai sai ka ce I am ready. Yauwa komai ɗinsu ne da tsari. Sai copy. Gashi nan muna yi maku copy kuna gani. Sai kawai ka danna I am ready to make the to transfer. So bana son na yi wannan ɗin abun ne shi yasa, amma dai gashi nan ana mun looking na vendor. Kun ga an samo mun wanda zan iya biya. An samo mun wanda zan biya amma ni fa ba so nake in biya ba. Sai kun sake yin copy kun saka a nan gurin. Sai me shikenan next. Next idan kun ga sakanni suna tafiya ku rinƙa lura da sakan ɗin nan. Ga wannan bayanin ku karanta. So kawai da ka yi wannan copy ɗin za su yi haɗa maka trading ɗin, za su baka account ɗin da za ka saka kuɗi a ciki. Wannan shi. Yauwa so kawai shine za mu yi baya saboda ba abin za mu yi ba. Shine kawai dai mun nuna muku ne a takaice. Ga kuma wani guri discover wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Shi ma za mu ɗan shiga. Ga liquidity na Renik kenan za ka iya shiga ka duba. Liquidity ɗin da aka sa masa yauwa.
kun ga liquidity na Renik. So ga sunan dai coins da liquidity din su ga Ethereum ma. Kun ga Renik ma ya fi Ethereum liquidity. So ga lending, ga Renik, ga swing, ga sunan dai Remitano block, ga sunan dai sai abin da kuka shiga sai ku bincika. So anan muka kawo ƙarshen bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta da subscribing, da liking, da comment.